allati fatara an-nasa alaiha, wato tsarin halittar da Allah ya halicci mutane akai. Da hankalin mutum da fitirar shi da Allah ya halicce shi a kanta, dukkanin waɗannan abubuwan guda biyu suna tabbatar da samuwar Allah kuma suna tabbatar da cancantar bauta ga Allah. Shi yasa idan har ka ga wani da yake ƙin yadda da samuwar Allah, to wannan abin da yake, wannan aƙidar tashi ko halin nashi ya saba ma waɗannan abubuwa guda biyu, ya saba ma hankali, ya kuma saba ma yanayin da Allah ya halicce shi akai a matsayin shi na mutum. Shi yasa ko da mutum bai tashi inda mutane suke ba, wato an haife shi an jefar da shi a inda ba mutane ke rayuwa ba, ƙila dabbobi ke rayuwa, ya tashi a cikin dabbobi, to hankalinsa a matsayin shi na mutum da zubin halittar da Allah ya mashi wadda ita ce fitra, suna jin imani da Allah da musulunci za su karɓi wannan. Saboda dama can Allah ya gina ɗan adam ta fuskar hankalin shi da fitrarsa da su dace da addinin Allah na gaskiya. Shi yasa duk wani wanda kaga baya addinin Allah na gaskiya, to ya zo da bakon abu a cikin yanayin halittar shi da kuma hankalinsa. Kamar a ce wani a gurbi ne wanda aka kirkira abin da zai cike gurbin nan cif, wanda in ba wannan abin da aka kera don ya cike gurbin ba, duk abin da za a sa ba zai cike gurbin ba. To haka imani da Allah da musulunci yake dangane da ɗan adam ko athqalai, mutum da aljan. A cikin halittar mutane akwai wani gurbi na imani da Allah wanda duk abin da za a sa in dai ba imani da Allah bane ba zai cike wannan gurbin ba, kuma zai saba da wannan gurbi da Allah ya bari a yayin halittar mutum, wanda ita ce ake ce ma fitara. Kaga duk wani abin da za a ɗauko a sa a gurbin nan zai yi kaɗan kuma ba zai wadatar ba, saboda ba don wannan abin aka halitta gurbin ba. Shi yasa duk wata karantarwa ta musulunci za ka ga ana karantar da musulmi ita za ta dace da tsarin rayuwar shi. Shi yasa duk wanda za ka ga yana kokarin fito na fito da shari'ar Allah, ya ta juhudi akan ba za ta tabbata kan shi ba, to yana kokarin sabka daga tsarin halittar da Allah ya halicce shi a kai ne. Amma kowace doka Allah ya ce a yi kaza, to za ka ga ta dace da yanayinka da ɗabi'unka da halittarka da rayuwarka da maslaharka. Duk kuma abin da za ka ji Allah ya ce bari, to wannan abin za ka ga in ka yi shi zai gurɓata kyakkyawan tsarin halittar da Allah ya maka. To wannan shi ne ake ce ma fitra. Shi yasa dangane da abin da Malam yake kawo mana a nan, idan wani zai ce ba Allah, ko kuma wani ya ce a'a ba Allah ya cancanta a bauta mawa ba, to wannan abin da ya faɗa ya ci karo da yanayin shi ma a matsayin shi na mutum. Don rayuwar shi da ɗabi'ar shi ba abin da za ta karɓa in ba kishiyar abin nan da ya faɗa ba, shine imani da musulunci. To wannan shine abin da ya kamata mu fahimta a nan dangane da abin da yake da alaƙa da mu kuma da muka yi imani da Allah, muka yi da zamu musulunci, zamu bauta ma Allah. Shine duk wani abu wanda yake shari'a ta zo da shi, to wannan abin idan muka ɗauke shi muna aikatawa, muka yadda da shi, muka yi imani da shi, in na umarni ne muka aikata, to rayuwarmu za ta yi kyawu.
kuma za ta tafi a miƙe, kuma muradunmu na duniya da lahira za mu cin masu. Don dama don wannan tsare-tsaren ne Allah ya halitta mu, kuma a kan su ne aka zuba ginin halittarmu. Duk kuma abubuwan da Allah ta'ala ya hana, ya haramta, ya ce kada mu yi, idan muka ɗauke su muka rika aikatawa, to za mu samu matsala, rayuwa ba za ta yi kyau ba, domin ba don su ne Allah ta'ala ya gina halittarmu ba. Kishiyar can da ba masu, don su ne Allah ta'ala ya halitta mu, kuma su za su dace da rayuwarmu. Shi yasa dangane da aƙida, dangane da ibada, dangane da hukunce-hukunce na rayuwa, to mu ɗauki kyawawan tsare-tsare na Allah wanda suna nan a cikin Alƙur'ani, suna nan a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da fahimtar magabatanmu na ƙwarai.